بسم الله الرحمن الرحيم فلل ران الاشورا فضل يوم عاشوراء عاشوراء شيني ران الرقوم قواتن الله المحرم كما رانا چه مجرما دقا چكر رانكم الله تعالى سود الله اچكين سيسيرة تدعى النبي موسى عليه السلام دموتا ننسى كما يدول ميد فرعون اچكين وانا نيني شي دموتا ننسى سي النبي موسى عليه السلام يعزم چيشي امت ايم قوديها والله تعالى سيشيما النبي محمد صلى الله عليه وسلم يعزم چيشي domin hadisi yazo daga Abdullahi dan Abbas in Allah ya kare yarda a gare su a lokacin da ya iso garin Madina annabi sallallahu alaihi wasallam ya same su suna azumin yini guda wato yinin Ashura sai suka ce wannan yini ne mai girma domin yini ne da Allah ya tseratar da annabi Musa kuma ya dulmiyar da iyalan Fir'auna sai annabi Musa ya azumin sa domin godiyar Allah sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ne nafi cancantar annabi Musa fiye da su sai yayi azumin wannan yinin kuma ya umurnin ayi azumin sa kuma azumtar yinin ashura yana da falala mai girma domin yana kankare zunuban shekarar da ta shude annabi sallallahu alaihi wasallam yace kuma azumtar yinin ashura ina sa ran Allah zai kankare zunuban shekarar da ta gabace shi muslimi ruwaito shi don haka duk wanda yayi wannan azumi na yinin ashura zai samu wannan lada mai girma wanda kuma ya hada shi da azumtar ranar 9 ta su'a to ladan sa zai fi girma